Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Alamomin da za a gane mace ta fara yin maɗigo. Allah ya kiyashe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci a ci gaba da shirye-shiryenmu. Akwai wasu alamomi da ya zama wajibi a kan iyaye, musamman mata, da su dinga lura da 'ya'yansu lokacin da suke cikin gida, ko dai sun dawo hutu daga makaranta, ko kuma akasin haka. Idan ba ku manta ba, a bidiyoyinmu na baya, mun yi bayani a kan abubuwan da suke jawo maɗigo da kuma illarsa ga wanda suke yi da ma al'umma gabaki ɗaya. Yau ma insha Allahu za mu kawo muku wasu kaɗan daga ciki alamomi da ya kamata a gane cewa mace ta fara ne ko kuma tana shirin farawa, domin a samu a ɗauki mataki. Waɗannan alamomi su ne kamar haka. Na farko, bincike ya nuna cewa kashi 65 cikin 100 na 'yan mata da suke yin maɗigo a yanzu a makarantar kwana aka koya musu, musamman wanda suke yin jami'o'i. Na biyu kuma shi ne, bincike ya nuna cewa kashi 75 cikin 100 ‘ya'yan masu kuɗi sun fi aikata yin maɗigo a kan ‘ya'yan talakawa. Na uku, bincike ya nuna cewa kashi 90 cikin 100 na ‘yan maɗigo suna aikata masturbation, wato zinar hannu, ko kuma in ce istimna'i, kamar yadda muka yi bayanansu a bidiyoyinmu, da illarsa da yake kawowa ga duk masu yinsa. Yanzu za ka samu duk wata mace da iyayenta suke saka mata ido sosai, irinsu ba su cika aikata zina ba, sai dai yin maɗigo, saboda ba a ɗaukan ciki, kuma ba kowa ne yake iya gane mace tana yin maɗigo ba, sai dai waɗanda suka san abin. Yadda za ku gane 'yarku tana yin maɗigo su ne kamar haka. Na farko, idan ƙawayenta sun zo gidansu, za ku ga cewa ba su cika zama a falo ko tsakar gida ba, sai dai su shiga can cikin ɗaki. A cikin ɗakin kuma suna manne da juna. Za ku iya lura da kowacce a cikinsu tana kallon siffar jikin 'yar uwanta, ko taɓa jikinta, ko taɓa jikin juna kamar ƙirji, baya, saka yatsa a baki da dai sauransu. Na biyu, idan kuka lura da suna yawan kwanciya a kan cinyan junansu, ko dai ba su cika zama da tufafi a cikin ɗaki ba, sai dai bireziya, wato bra kenan, za ku lura da cewa ba su da wani hira da ya wuce na 'yan uwansu mata. Wannan kaɗan kenan, saboda idan aka ci gaba da bayyana wasu abubuwan, da yawan iyaye hankalinsu zai yi matuƙar tashi idan suka fahimci haka tattare da 'ya'yan nasu. Wajibi ne a kan ku iyaye ku kula da kiwon da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku na 'ya'ya. Dole ku san irin mutane da suke yin mu'amala da su, ko da kuwa 'yan uwansu mata ne, domin wannan mummunan ɗabi'a ta maɗigo da luwaɗi a cikin al'umma ya yi matuƙar muni ƙwarai da gaske. Wannan mummunan ɗabi'a ta maɗigo ya zama guba yanzu. Kowace 'yar maɗigo so take ta fesa wa 'yar uwarta. Idan iyaye suna saka ido sosai, hakan zai rage faruwa insha Allahu. Allah ya sauwaƙe, amin. Allah ka kiyaye mana zuri'armu baki ɗaya, amin. Allah kuma ka shiryi masu aikatawa